Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau mun zo muku da wani bidiyo mai muhimmanci inda za mu tuna da wasu manyan jaruman Kannywood da suka riga mu gidan gaskiya. Waɗannan jarumai sun taka rawar gani sosai a masana'antar fina-finan Hausa. Sun bar tarihi mai kyau da ba za a manta da su ba. Ayyukansu sun kasance abin koyi ga masu tasowa da kuma nishadi ga al'umma. Ku kasance tare da mu domin mu tuna da su cikin girmamawa tare da ambaton gudummawar da suka bayar a Kannywood. Allah ya jikansu da rahama.